wallahi so fa da ni na samu labari da mutum da sahi barayin nan sun yi tuba hudu. Na'am. Su 12. Na'am. So mun ta dai iya kokarin mu ga ba su hau titi ba. Dan ba bi tana za su hau titi ba. Na'am. To nan dai yan bijilanti muna ta communicating da su. A wani faifan bidiyo da ake yadawa yanzu haka a Facebook na kamar sun harbi mutane. Sun harbi mutum 2 sun kashe mutum 1. Na'am. To ya magana ɗaukar mutane fa? Ba su ɗauki kowa ba. Ba su ɗauki kowa ba. Ba su ɗauki kowa ba gaskiya. Kawai sun dai kwakwashe cikukunan mutane cikin mota sun tafi da su. To kamar daga ina ne suka bullo su barayin? Wallahi tun daga Gangara suka bullo Tantagariya suka biyo ta Kahel suka biyo ta ina ne har suka zo nan bakin hanya. Da ni lokacin da na je wurin ma ba wani jami'in tsaron da ya zo. Ina nan daman already na yi magana da soja na da ke Jibiya wanda shi dandana sai ga shi wurin sai ga jami'an 'yan sanda sai ga enforcement da Katsina. So su da enforcement din masu zagaya to saboda kaga manyan motoci ne suka zo da su. So ba za su iya bi ba dan yanzu ma ne na ce ma bitilantun mu su kyale su dawo don suna biye da su suna ta harbe-harbe. Sai yanzu nan na ce su dawo. To yanzu a iya cewa hanyar ta koma yadda take kenan? Hanya ta koma yadda take tun daga ana ta zirga-zirga. Mutane kasan shi abu ne kamar irin ciwon aljanu ne da ya taso yanzu fi minti 5 an su operation nan ba su wuce minti 5 shi ma direban da ya gansu tun da kaga irin dogo bus da take TSA ya yi kokarin ya juya da suka ga yana juyawa yana reverse sai suka tado babur to kaga babur zai hita gudu kawai suka je suka halbe shi to kamar ma direban ne ya rasa ran shi kenan wanda ake nunawa cikin motar nan daman shi kaɗai da direban ya rasa ran shi daga nan na kira su jami'an KTSA din suka taho da mutanen su aka zo aka ɗauki gawai aka ɗauki motar sa'an nan muka taho